gaba ake gane zurfin ruwa mutane da na tsaya ake gargadin rayuwar na zaune. Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane da na tsaya ake gargadin rayuwar na zaune. Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗaukai inuwa, kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane. Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane da na tsaye ake gargadin rayuwar na zaune. Da na gaba shirin na da daɗin gani. Shirin da na gaba ake gane zurfin ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da na gaba ake gane zurfin ruwa shirin Hausa bakwai tauraruwar al'umma. Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na da na gaba ake gane zurfin ruwa. Shirin da na gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa bakwai TV da ke jamhuriyar Kamaru wadda ke hada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka. Kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu da ma makwabtanmu na Afirka, ƙasashe da ke yankin kusa da Afirka. Ba tare da bata lokaci ba, za mu haɗa ku da wani shugaba musamman na wato ƙungiyar 'yan hip hop, wato ƙungiya ta wato mawaka na zamani wanda yake a nan birnin Niamey a jamhuriyar wato Nijar, wanda za mu kawo maku shi a halin yanzu. Za ku ji daga bakinsa wanda shi ne zai maku fashin baki a cikin wannan shiri. Barka da zuwa cikin wannan shiri. Yawa, barka, sannu ka da zuwa. Ni dai sunana Umaru Isufu mai Nijar. Cikin music ana ce min Feno. Ana ce min Feno, ni ne kamar president na association din masu waka da masu kide-kide gargajiya a Nijar. To masu kallon mu gashi da kansa ya muku bayanin shi Feno kenan, wato shugaba na kungiyar masu waka da kuma kiɗi musamman da na gargajiya a jamhuriyar Nijar. To muna so mu dan ji takaitaccen tarihinka kafin mu tsanduma cikin wannan shiri. Ni dai kamar yanzu na kusa ko na wuce kadan shekara 20 da ina cikin music. Mai da harin da na hara kamar hip hop ne ina yi. Ina da wani group da ana ce ma Kaidan Gaskiya. Na yi tare da Kaidan Gaskiya, na yi kamar album da yawa mun abun da ya kai album 8 ko 9 haka. Après kuma da ina da wani group hallo na Africa da akwai kasashe 10 cikin West Africa hallo. So a cikin wannan kungiyoyi na wato mawaka da kuma harkar kiɗe-kiɗe ta zamani, masu kallon mu za su ji menene ya baka sha'awa ka shiga wannan harkar har ka zama shugaba a cikinta? Abun da ya sa na shiga music ko na shiga abun association ne. Na'am. Wani music din ma? Music din kanshi. Bon, ka san music mu kamar music hip hop haka abu ne da ya zo da kamar da ya zo muna da matashi, ya zo tare da mun tashi muna ekutan music kuma babu kaman babu aiki haka. To ko da dai ko kana yi ga mun shige shi don muna son shi ne, da hari muna son music ne kamar yadda America da France da ko ina cikin Africa suna saurare don mun shige shi don muna son shi. Mais après da mun fara haka abun ya zama muna kaman aiki. Donc da ya zama kamar aiki mu ko mun kama shi da kyau mun maida shi aikin mu. Voilà, donc ni da na hara da mu hara duka wajen 2003 haka ko 2003 haka. Da lokacin nan Niger artist ba su da video da yawa. No, akwai muna yi music da yawa mais ba mu cikin television. Na gane. Donc sai na yi lissafi na ce to don ba mu cikin television il faut que yi abun da
mu yanda muna yi music da yawa ifo ka a ce mutane su san mu don lokacin nan ne na yi studio kunci haka na sayi wani kamera karamin kamera da shi ne ina dauki mutane ina yi montage ina aika tele ana samu haka. La suite elle est logique quand la démarche est limpide. Phoenix faut le comprendre, on est toujours de ses sangs. Youpi youpi yo, what's up can youpi yeah. Youpi youpi yo, youpi yo, youpi yeah. La suite elle est logique quand la démarche est limpide. Phoenix faut le comprendre, on est toujours de ses sangs. Youpi youpi yo, what's up can youpi yeah. Youpi youpi yo, youpi yo, youpi yeah. Panique dans le rap quand l'unique à nouveau frappe. Égal aux mêmes valeurs, voilà j'annonce les couleurs. Qui commande le game à part la passion et l'envie? Si tu sais d'où tu viens, tu retournes ton chemin. La société est striée, y a une base et un sommet. Comment monter sans glisser un cheval sans étrier? Fils, y'a pas de secret, Dieu, il faut le prier. Son nom, tu dois le crier quand tu restes pas bossé. La, si, do, ré, mi, fa, sol, la. Sol, fa, mi, ré, do, si, la. Donc cikin shi yana nan da muna aiki kuma na ce ma wanda muna aiki tare yanzu ya kamata a ce ko dai muna hip hop ya kamata a ce mu aiki da cinjin masu yin music tun da mu duka bori guda muke masa yi don ya kamata a haɗa kai wala sai mun hara kawo haɗa kai muna aiki da mutane muna tayi muna waka tare da ban mu zo ba ko da hari da mun zo artist ba su kama juna ba su aiki tare mun kawo shi wato da ba haɗin kai da ba kaman mutane kowa yana bai so harkan abun babu haɗin kai dai babu ne ba haɗin kai kuma kowa na dan nesa wala kowa na dan nesa amma shigo ku sai kuka jawo sai mun hara waka da su mu kama hip hop mun hara waka da wanda ba su hip hop sannan da cinjin ko sun gani kowa yana yi don ya sa kaman kowa ya gane da ma mu duka guda ne. Na'am. To a matsayinka na shugaba a wannan harkar kuma ka san shugabanci akwai wahala. So akwai wani abu da ka kawo na ci gaba wanda ya dan bada mamaki. To kamar akwai shugabanci sai yana da wahala mai in kai ma kana so makanka wahala ne ya da wahala. Paske ni na dauke shi haka kaman ban dauke shi kaman gonan gidanmu ba. don kamar da na shiga shugabanci ba ni kidai ne an dauka ba don ina aiki da kowa kuma ina bari kowa yana aikin shi don da mun zo kullum muna lissayi menene matsalar mu cikin matsalar mu mun ga kamar artist din Niger ya kamata a ce mu yi formation kamar ya kamata a kara ganewa ma aikin mu don mun har yin shi kuma mun hara shi sati biyu mun kawo wanda suna Maradi, Zandar, Agadez a Arlit da Tawa mun kai shi a nan garin Doso mun yi musu formation haka wanda suna koya guitar sun koya wanda suna koya piano sun yi wanda suna waka sun koya don wannan ne mu sa gaban mu kuma hallo muna yi kaman mutane su yi haɗin kai hallo mais sinon formation ne mun sa gaba ko muna hira da mutane mu ce masalan music din kasan mu formation ne kaman ba mu gane ma music yanda ya kamata don ya kamata a ce mu gane ma music yanda in ka yi shi nan wanda yana America iya shi yana yi juye. To Piano mun ji wannan shawara da kuma irin kokari da ka kawo ci gaba a wannan harka, so masu kallon mu za su ji to ai wannan harka taku a da wasu mutane sukan yi surutu kanta ko kuma a hana matasa shiga ciki, amma yanzu kuma an ban matasa suna shiga, me ya kawo haka? Bon ni kasan kamar mu da mun zamna da mu da muna matashi da muna gani muna ce kai wannan abun ba na bane, wannan halin mu ne ba kamar ana sa matasa ba su shiga ne, mai matasa ma ne yana jiba wasu abubuwa sai ya ce kai wannan bai kama da ni, paske ni na tuna nan baya shekara 15 ko 7 zuwa baya wanda suna gaban wannan asosiya kungiyar nan kullum in sun gani sai su ce kai yawo muna gane ka vraiment ya kamata mu hira da kai, kana da abun nan kana da kokari ya kamata ka cinka zo mu hira ban na ta yi paske ina gani kamar ba mu kama da juna
ka gane lokacin nan ina MC kawai ina gani ba mu kama da juna ina taima menene za mu gaya ma juna to haka ne yara matasa suna diba wadancan yanzu lokacin nan suna ce in zo mu yi hira na ki zuwa yau gashi wanda yana ke mai in zo mu yi hira ma ya zamna president yanzu gani ni president a lokacin inda na ta yi wajen shi da ina iya in samu waye kai kakin wannan ma ya zuwa gaskiya ne ka gane wa don kai wata rana yara ma ne ba su ta yi gawa abun kwa to a kamar mu tsunduma cikin shirin ko kuma mu zurfafa a wani gurbi mun ji ka shahara akan harkokin hip hop za ka iya tuna wata waka da ka yi wadda ta haifan ma da mai ido ma'ana kana jin ta a ranka bon kamar ni mu da mun zo da mun hara kamar mun yi sa'a lokacin da mun tashi mun shige shi halo kuma lokacin nan akwai association da yawa cikin kasa na waye kai da bunkasawa suna ko'ina don mun yi aiki da yawa don saboda su mun yi wakoki da yawa da ya kai mu ko'ina cikin Niger kamar mun yi waka da yawa da sun kai mu ko'ina cikin Niger mun taba zuwa wajen da ban mu taba ce nan Niger bane don ka gani kamar mun yi wakoki da yawa da su duka muna son su parce su duka sun kawo mun wayan kai sun kawo muna sanin kasa sun kawo muna sanin mutane don ka sassa haske ya billo ana da wasu bakwai kauye da gari kwai daɗin kallo tauraruwar al'umma ta yi fice sunana ne Feno B artist hip hop na Niger shugaban artist na Niger na zo bisa Hausa bakwai da magana bakwai kai da kanka ka sani ta kai bisa Hausa bakwai in ka kama ka saki in kana so ka san inda zaka sai ka san inda ka hito kai da kanka ka sani ga ilimi ga nishadi ga waya kai ga bunkasawa sai bisa Hausa bakwai nazo da magana bakwai kai da kanka ka sani ya kai Hausa bakwai tauraron al'umma haske ya billo ana da Hausa bakwai kauye da gari kwai daɗin kallo tauraruwar al'umma ta yi fice. To piano masu kallon mu za su ji akwai mutum nawa kare na da wannan sana'ar mutum nawa ya amfani wannan sana'ar ka koya mashi bon akwai mutane da yawa paske yadda muna yi kamar ni da muna hara haka da hari da mun hara mu da yawa ne muka hara amma kuma ni kamar ina da sa'a yi balabo in ta yin gayen da ana yi wani kasa sai ni ma sai in zo ina nan gayi don ka wannan ya waye mutane da yawa kai da na hara babu wanda yana yi is artist wato kana balagore ka zo ka je ka gano wani sabon abu sai in ta Senegal haka ko Mali ko France haka sai in gani yadda artist suna yi suna bunkasawa mu kansu sai ni ina yi sa nan parce que da na hara haka babu artist da yana studio na kanshi babu don da ni ne an gani da sai ka gani wasu suna so su zo wajen mu koya musu ko mu ba su kayan aiki kaman application haka kaman Adobe ko Premiere ko sai mu koya mutunan kuma kwana biyu halo mutunan don akwai da yawa akwai da yawa to ka taba tunanin kai aiki ko na gwamnati haka bon ban taba tunani ba mais na tabe parce que kamar en 2009 haka kamar tun kamar a ce 2004 ni da wani aboki na mun ce bon 2009 il faut que mu yi election mu ta yi majalisa donc da ya zo mun ta yi majalisa mun ta yi nemo kuriya ba mu samu ba mai akwai ni na samu sa'a na yi ma shugaban kasa tan zama rigayi Allah ya ji kanshi na yi mishi abun nan kamar musawarci haka na yi mishi musawarci mai ba shi shawara kamar mai ba shi shawara don ka na yi aiki kadan kusa da shi wala na yi aiki kadan kusa da shi kuma aikin da ina yi haka ina aiki duk aikin da ina yi kamar ina aiki wanda suna aiki cikin biro ne don ni ma aiki na duka ya shahi biro na gane to a lokacin da kake aiki da wannan lokaci wane ya hiba ka sha'awa
wannan aikin da yana yi paske ka san mu artist ba mu so abun da yana darme mu zamna wuri wato wannan kana da sakewa, wannan akwai sakewa mai inda mutum kana so kai artist duka na gani vraiment kai aikin artist dinka yayi me wasu wata rana ko wadanda ni ban ji ciwo ba ko na ta cikin biyu haka ka san mu in kaman kai kana cikin aiki kana aiki a biyu in mun zo ba ka gane muna don lokacin da yana aiki haka can duk abun da wani artist yana so sai ya zo da sauci na gane ko minista ne haka ko wani wuri in artist suna so sai ni ma ina cewa sai ka hada su da sai in ce a yi musu ka zama embassy kenan voilà sai abun yana zo da sauki me in bamu da wanda yana ciki sai mutuna yayi wahala to ai shi yasa ake so a tashi a shiga cikin harkoki kala daban-daban yanzu sun gani da yawa yanzu suna yi da yawa yanzu suna aiki da yan siyasa wala da yawa suna aiki da yan siyasa paske ni ma muna in ce wallahi ku yi siyasa paske siyasa ne yana yi mu don ka in ba ku yi siyasa ba harkar mu ba su yi gaba ko baka shiga ka san su paske in ka san su gobe harka yana tashi in ban mu san wanda yana kusa da masu wanda suna gaba ba baiwa. To idan aka dawo ta fuskar taimako na aiki akwai kungiya da ta taba taimaka maka kaɗan samu ci gaba ga aiki ko ta gwamnati? babu kai ne da kanka ke ni dai ne kaman da in muna mun ta yi wasa mun ta kaman kasashe waje haka in mun yi wasa in kaman an mun samu kudi in an raba in an ba kowa nashi cikin suna ta su saye riga su saye takalmi su saye ni kayan aiki ne sai ka sai kayan aiki in zo gida ka ji mai da gida sai a da sun gani da ina nan ga aiki da mutane da ina ta wajen su kamar in ta saye riga ko in sai wani da aikin ya dauka banna ta yi wa kasuwa sai in cira ana kawo min ne da kanka banna zuwa kasuwa kana zaune sai in sai in ce ma mai abun na mai kaya ya kawo mini ko ina nan mutum ya zo sai mishi abun nan ya taya da kudin shi ko in ce ya ba abokai na hallo in biya hallo baki ni banna ita sai lokacin nan ne sun gani da kaya ashe wannan wayo ne inda ya samu wani matsayi ma da su dai sun wahala su wala don haka ne abu to ba su kallon mu kun ji piano kenan a shugaba ga harkar waƙoƙi na hip hop da kuma waƙoƙi musamman a nan jamhuriyar Nijar wanda kuma kuna ganin da kan shi tun daga matakin farko da ya fara wannan wato sana'a har ya zuwa yanzu da yake rikon shugabanci na jagoranci na wannan tafiya. To a lokacin da ka fara tafiya da wannan ragama ta mulkin ka na wato shugabanci na wannan kuma ka san wannan harka matasa sun mata yawa, matasa ne ciki, baka taba samun wani kalubale ba ga matasa ko su ga baka kyauta ba ko ka kyauta ne? Bon, ka san mutum kuma yanzu da mun hara kake matasa kamar mutum yana gaba dole ne akwai wasu suna jin daɗi, akwai wasu da ba su san histoire, menene ana ce ma history ba su gane wato labarin abu ko kuma su gane yanayin abu yadda yake, wasu da ba su san yadda ina ne an tashi ina ne an zo sai su gani da bai kamata ba. Wasu kamar wasu ba su san ko yaushe na an hara har an zo nan Allah kadai ne ya san wasu suna son kawai yanzu su zama kai wala a lokacin kamar ni a gani na wannan shugabanci vraiment Allah ne ya sa ni parce da wanda ina yi ko satin da ina yi ban tafsa cikin raina ba bai shiga ba kawai ina gani kamar Allah ne ya sa ni kuma na dauke shi da hannu biyu paske ban tausa cikin kaina in ce ni ne shugaban mutane duka ba don ka da mun zo muna aiki kamar ni yadda na ce in an baka shugabanci in kana so ne yana baka wahala kamar aikin da muna yi sai kullum in kawo ministroyi na mu yi magana bisa abun da ana yi in wani ne ya ba mu taimako dala kowa ya san da muna samu in wani ne ya kamata mu aiki da shi sai ni mu zo wanda ya kamata ya tayi aikin ya tayi ni ban na shiga ni wajen da ina abun nan
sai in sinye ko in magana na gane me kowa yana aikin shi. To ga harkar waka kuma gashi da kanka kaman kake aikinta. A to dama ka taba zuwa kai koyi aikin ne koko daga yin wakar ne wannan abu ya zo ma? Bon, comme na ce ma ka san kamar wanda ya fara shekara 20 ko mutum ya bari muziki ne ya ta yayi shekara 3, in ka yi shekara 3 ma kana karatu university sai ka hita da takarda. Don in ka yi shekara 20 cikin abun sai mu cikin hip hop mun fara shi da hari ko ina in ka fara hip hop baka tunani ka koyi music ko baka sa kanka. Me mutum kana cikin shi da tabon tashi akwai in ka gane da abun kawai jihanka yana son shi sai ka koya. Don akwai wani lokaci da na san da ya kamata akwai lokacin da zai zo da ba ni iya in yi hip hop da yana yi shekara 10 baya ko shekara 15 baya ban na iya in yi shi me music ina son in music. Don ina son in music sai na koya na dauki wanda yana koya mini kamar piano duka haka. Manabo isigine koi bay ajalayga konda yenda masikanda aiga dunya zoto yogo ngori bakane mfata fege fombi gama kai tankari dangara ba sani wone wo siniguna nkeza kamo kaji ngabi asidumi zamo indunya masa chambuno tabat piano. Okay. So masu kallon mu za su ji irin kaga kayi ayyuka daban-daban har na gwamnati kuma gashi da kanka yanzu bacin kayi waka kuma kakan zo kai minta da kanka. Kana ganin kuma wasu mawaka sai dai su kai ai masu wannan abun. Me yasa ka jajirce haka ga cewa ka iya wannan abun da kanka? Bon, kasan cikin duniya rayuwa ko menene kana yi sai ka nemo ka samu kaman sauci cikin aikinka. Gaskiya ne. Ni kaman da na yi sa'a tun mun hara music kasan hip hop ko ina in ka hara shi sai a ce kai waɗannan an barici ko wanda ba su jin magana. Ba su jin magana. Don da mun hara babu wanda yana gane mu ne yadda ya kamata. Don ni da na gane wannan ni ma da kaina na san kaina da mun zo mun komi kaman ko animator haka bisa radio mun nemo wasu mun ce kai ku zo ku yi su ce ba mu iya ba ce kun iya ko wasu da suna yin hip hop american haka mu ce non waɗannan ba ku kawo su kun ba ku iya kawo su nan su yi wasa ku yi aiki da mu paske mu muna na don haka ne mu sai mu sa su duka sun zo tare da mu suna ba su sa american paske yanzu sun samu in muna wasa suna cikin wasannin mu su ma kamar sun zama babban ista tare da mu haka don na saba da wannan ne kamar ko menene ina yi dai a ce ni ma ina na sani na iya ko ina ne na ta yi wani aiki ma na iya don ya sa ni ko menene ina ciki sai in gane yanda ana yi yanda abun wato ka san shi ko ta ina ko da ina ba yanzu kamar akwai yanzu ina kilipa kamar video mai ban yi akwai wasu da ina ba su in ce su mai sai in yi musu yanda ina so akwai akwai in yayi ban magana in bai ban ce wannan a gyara. To piano kamun ka fara wannan wato waka so kayi aure?
na yi aure na yi kacin har waka bai aure ba na'am amma yanzu fa yanzu na yi aure har aure uku yana da hudu uku mai mata guda ne da mata guda ne ga mata guda ne na yi arme na samu to amma kai wata magana kai aure uku amma yanzu mata guda ne sauran fa shi ne na ce yi kamar na yi aure da guda mun samu da biyu na gani don ka san komi akwai harin shi akwai karshe wannan ba wajen mutane kidai ne ce ba abu ya kare ya yi abu na sannan na dauki guda ita ko ban mu dade ba hallo don amma yanzu kuma akwai wata akwai wata to za mu so mu ji 'ya'yanka nawa yanzu ina da Rashid Yusra Marzuk uku da Abida hudu 'ya'yanka hudu na'am masha Allah to masu kallon mu kun ji babban kwarzanmu a abinda yake tattauna akan wannan lamari na wato hip hop waƙoƙi na zamani gashi lokacin da ya fara wannan harka baya da aure har ya tsanguma cikin harkar gashi ya yi aure har guda uku yanzu kuma yana da mata ɗaya da yara hudu to a masu kallon mu za su so kaɗan samu wani cikin waƙoƙin da kai wanda ka ji kana son sa a ranka ka dan yi mamu mamin din su mu ji wato mu ji irin yadda kake rera waƙoƙin kamar da ina hip hop mai yanzu na yi kwamni ma ina music dina don ka na san kuma music dina ya yi gaba kadan ba hip hop kadai ne yana yi to ka yaba waƙai Abi dunia moso moso, di dunia molo molo, saka dunia da hankali, saboda dunia da kwai mama ji. Abi dunia moso moso, abi dunia molo molo. Saka duniya da hankali saboda duniya da kwai mamaki duniya abokiyata duniya abokiyan kowa in ka taka duniya da hankali duniya ta baka mamaci in ka ce ka yi rashin adalci duniya ba za ta sama bashi duniya ina da hoko in kin dauke ni da hankali duniya je ni a hankali to masu kallon mu kun ji kaɗan kenan daga cikin waƙoƙin da Fiyano ke yi kuma wata waƙa ce mai ban tausayi da kuma ban al'ajabi wadda ta shafi harkoki na duniya a Fiyano a wannan waƙoƙi ya ake kana samun rubutattun waƙoƙi kana rubuta ne koko akwai nasabi na wato zama da kai da wani wanda kuke rubuta waƙoƙi wanda suka shafi irin harkoki na al'umma ok kamar da haka da ni ne ina yin waka da wannan kamar ni ne na yi fasko in ka ji shi ka san da wanda yana hausan nan hausan su bai ni na ba akwai na yi abu nan kamar akwai na yi lisayi na ce to bai kamata ba a ce ni ne ina editing music ina rubuta ina zai yanzu na ce wasu yanzu akwai wasu wakoki da ina yi da su ne suna yi mini right sai su aika mini sai ni nemo melody mai yi music dina ni ne ina yin music dina da sai haka tun na tashi akwai sallah haka wajen 6 zuwa 7 sai in shige studio haka sai in yi abun nan don ka da ni ne ina yi mai yanzu na yi ma wasu magana su ma sun shigo cikin harka paske yanzu aikin da ina yi yanzu kamar da mu uku ne muna yin shi da muna cikin group din kayan gaskiya mu uku ne yanzu group din bayanan don ka ni kadai ne don ka aikin yayi mini yawa gaskiya ne na'am to mi wannan waka ta kunsa
wannan kamar waka ne kamar kasan cikin duniya sai ka gani ga wannan mutumin nan gabana don yawo na ne sai in ce ban ba shi darajar mutum ko ban ba shi ban ka darata shi da ko kuma ka gatanta shi ya zama mutum shi wala ko ka gani wani yana da kudi don yana da kudi bai ba kowa ladabi shi sai abun da ya si Allah yana diba ba ruwan shi sai ka gani yau wanda baka ba shi girma gobe Allah ya ba shi girma sai kai ne kana bukatan shi gaskiya ne don ja hankalin mutane ne bisa lamarin duniya yanda duniya mutane kasu like idanunsu abun da duniya yana koya muna lallai kam wato wannan waka tana ba da wato darasi kenan wani zai yi abu kuma ya ga cewa shi wane ne bai jin kunya kowa ko bai ganin mutuncin kowa wannan kuma daga baya wanda yake ganin ba kowa ba ne sai ya zama wani kuma kana gani sai ka ga mutum yana da arziki kudi ko wani abu sai ya ce babu kowa cikin duniya sai shi kadai Allah ko bai so wannan Allah ne ya baka in ya ga baka yi abun da ya kamata da arzikin shi sai ya hidda shi ya sa wani don da wannan duka rayuwa ne da ai ba yau ba tun lokacin annabawa akwai irin wannan rayuwa mai mutane wata rana ban san suna mance ne ban san ko ba su ta yi wajen daɗin kuɗi ne kawai ke iba su menene koko to masu kallon mu a naji kaman ma'aikatanmu na bayan hage kaman masu haɗa na'urori suna ta kaɗa kai lokacin da kake wannan waka ko za mu ba su aran lokaci su masu dan mai da yanda aka yi da masu kallon mu za mu tafi rabin lokaci a bari mu dan karasa musu wannan waƙai a hankali to masu kallon mu ku dan kasance da wannan nishadi kafin mu dawo hutun rabin lokaci. Abokiyan kowa in ka taka duniya da hankali duniya ta baka mamaci in ka ce ka yi rashin adalci duniya ba za ta sama bashi duniya ina da roƙo in cin dauke ni da hankali duniya ashe ni a hankali wayoni Allah karamu na kaunarka saboda duniya kai ne mai rayuwa kai ne mai taimako mai gani mai ilimi mai tausayi kai ne mai karhi mai iko mun zo bakonci Allah mai kariya mai arzikin duniya Allah mai rayuwa mai masabbakin duniya Allah
To masu kallon mu barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na da na gaba ake gane zamfurwa. A piano wannan waƙoƙi da kake gaskiya akwai wato wa'azantarwa da kuma nishadantarwa, ga su dai waƙoƙi ne na zamani ga kuma akwai wato fahimta wasu abubuwa na duniya. Wannan gaskiya mun jinjina ma, idan masu kallon mu na san kawai idan ba mu ba su dama kai tsaye ba da kaji wato kalamu ta wayoyi. Lallai kuma wani lokaci za mu gayyace ka a sai mu yi don mutane su gane a kai ne da kanka ka zo kuma kai muke tattauna da kai. To masha Allah. So a wannan harka taku a matsayinka na shugaba a wannan yanki na jamhuriyar Nijar, za mu so mu je a kungiyar ku, in mutum zai shiga kungiyar a wani mataki zai bi? Kamar shigan kungiyar babu wahala ko kadan, paske kamar ni kamar akwai biro ne kamar wanda yana kula da duk kasa kamar in kai kana Nyamai akwai biro na Nyamai na gane, don bai kalle ni wato ko ina akwai ofisoshi, akwai wala office suke in kana Maradi akwai office president din shi Pepe na ana ce mishi, in kana da Magara president shi din shi Ali Ashibili ne, in kana Difa Tasiu ne president, in kana Agadas Sani Tasko, in kana Arlit Chemere, in kana Tawa Nasser, ko ina Doso Isufu ne shi ma sunan shi. Nyamai ko akwai hallo akwai biro na Nyamai, don ko ina ne Tilbiri ma akwai Hansi Bonko, amma duka suna karkashin jagorancin wato wala namu. Don kowa ya kamata kowa ya aiki yanda ya kamata, yanda ya samu mutane su zo su shiga, kuma in ka zo in kana shiga kaman cart da ne kana yi na 2000 ne yana yace ban da shi na gwada 2000 da ne kana cart. Wala don ko akwai kasan da yawan mawaka akwai wasu wanda yan bata gari ne, to akwai tsarin da kuke bi na shiga kungiyar ba tare da mutum ya samu tangarda irin wannan abubuwa ba? Kamar mu da mun zo da kaman music kamar masu waka da masu kira da yana ciki, mai da mun zo mun ce abu ne da ai shekara 30, don yau shekara 30 zuwa yau abun ya sauya, don mun ce yana kallo masu waka, yana kallo masu kira, yana kallo ma wanda yana sa waka cikin radio, yana kallo ma wanda yana abun nan, wanda yana concert, yana kallo duk wanda yana aiki da mawaki. Don kamar mun bude shi don kowa da kowa su zo mu yi aiki tare, paske in mun yi waka in babu wanda yana aiki a radio bai yi ba, don mutane su zo mu yi aiki mu san juna. Don muna yau yanzu in na yi aiki ban mahita sai in gidi ba nimewon aika musu, sai wasu sun sa shi kwana biyu sai su ce kai kana iya ka zo, ba ni kadai ba, duk artist haka ne, sai mutuna ya aika ko mutuna ya tashi da kanshi ya kai musu, in mutuna ya yi sa cikin television ko radio daga baya sai a ce kai ka zo ki yi magana bisa aikin nan naka, don haka ne muna. To a ƙarshe mu so ka yi kira ga ɗimbin matasa na wannan lahiya ta Nijar da kuma matasa da ke Afirka domin samun sana'a ingantatta. Kamar ne kiran da zan so in yi ma kamar sutu kamar wama din nan, jiya da na ta can na kalla na yi saurare na shi daɗi, paske na ga kasashe da yawa na cikin Afirka da sun zo, mai da sun zo kamar wanda sun yi aiki mai kyau an ba su wannan kyautar girma, an ba su award. Aikin ko wanda sun samu aiki award don sun yi aiki masu kyau ne, don ku ciran da ina yi ma 'yan kasan mu haka su ma su saya nan zuwa ama mai zuwa, sai a yi kamar movie masu quality, a yi wakoki masu quality, ko ina ne an ta wani wuri a ce Nijar ya samu da yawa, paske shi na gani mutanen da sun samu da yawa ba 'yan Nijar ba ne, mai na san da wanda sun samu ko vraiment sun yi aiki ne, kamar aiki dai ne ta yi kwa, paske ba na ga kamar Burkina sun samu, Tolome sun samu,
ka gani ba Niger bane ya samu da yawa, ba Nigeria bane ya samu da yawa, wanda sun samu da yawa ba su bane sun yi organization ba. Donc kenan vraiment aikin dai ne ga aiki ne ana ba an dai ba yanayin aikin an ba su don kowa ya samu ya gane ma aikin shi, kuma in yana in su ya mutuna ya san da yana sa cikin kamar awar haka a yi aiki mai kyau. Aiki mai kyau. To a nan kana ganin ita wannan taron wama da kuka kirkiro kuna ganin zai haifar da ɗa mai ido? Bon, normalement ya kamata a ce parce que ni yanda na gan shi kuma yanda sun zo da hari na yi hura da su matsalan da na gani dai kamar ya kamata a ce in sun zo haka ya kamata su samu mawaki wanda suna da matsayi a ce to ku zo mu yi aiki tare. Wannan ba yi shi ba don da ba su yi shi ba su ma sun gani yanda abun ya yi ne cikin abun aikin dukansu vraiment ni ina gane su cikin gari suna dawo vraiment ya yi kamar cikin an dauke shi duka a jimilla duka ta yi ne in gobe kamar suna ta yi Burkina ko suna ta yi wani wuri bai kak su ce su kadai ne da sun hara shi da Nigeria su ne ko ina suna organize bai yi ba parce que ya kamata a ce ko gai kuna ce mutum ka zo amma kana da quotes na gane kamar yadda kuka ba da rassanku a Kwanni a Tawa Maradi da kuma Niamey su ma kamata a ce akwai shugabanni wanda ke gudanar da abin a kowane kasashe ba a ce wuri guda suke ba. Kamar a ce an zo Niger ya kamata a ce a dauki mawaki babba ake to ku zo wannan ne kuma ku ne ya kamata ma ku shiga gaban shi mu muna zo nan baya ne yanda muna organize kuma muna abun nan muna aiki da kasashe da yawa in kaman wanda yana kawo taimako sai da mu ne yana aiki me an kasa su sanda an ba su daraja da shiga aiki don shi ne yana so yi. To ba ka ganin wannan ko dan yana ana renan shi ne yana karami tukunna ana so ya girma? Abun da an yi babba har shekara 7 ko da ne ya haifi shekara 7 ya kamata ya taimaka ko da ne ya kamata ya taimaka gaskiya ne. Ka san shekara 7 kamar shekara 7 da Nigeria ne ana yi Nigeria ne ana yi shekara 6 ana Nigeria kadai. Don in ana hidda shi ya kamata wanda experience da sun samu Nigeria su sashi su kai shi wani wuri ko su yi parce que yanzu an zo Niger ya kamata a ce mai zuwa a tai Senegal ya kamata a ce a tai Burkina in ana yi yanda an yi Niger an tai Burkina bai yi wa haka ko wanda ana yi surtout que can kamar kasashen can sun saba da hours Niger bai saba da yawa ba ko can sun saba in ka zo ma kace kana yi can in ba su san ka ba su sai su ce ba haka ba sai su kawo maka dokansu ba ka da keta do mu kamar Niger mu akwai ba mu sai muna mutum yana so mu yi aiki muna kama mishi in bai so mu yi aiki muna kalla wajen da muna mu yi sai mu yi abu na in yana ta gaba wannan kaman konsai ne kaman saboda gaba wannan kaman ni ne yana yi musu magana don gaba ya gyara. Gaskiya ne. To mun gode Fiyano da wannan gudunmawa a cikin wannan shiri. Masu kallon mu kafin mu dasa aya a wannan shiri za mu so Fiyano a kai wato kira ga gwamnati domin ganin cewa ta taimaki matasa kila ta fuskar wannan sana'o'i ko kuma akwai wani tunanin da kake akan gwamnati ko kuma wasu masu hannu da shuni da su tallafa ma wannan harka? Kamar gwamnatin mu na Nijar da ko ina ya kamata su diba kasashen Mali haka ka gani kamar yanzu da an yi shekara 3 na covid ko shekara 2 na covid haka covid ya rike komi ya sai da komi bai yi don matasa an sa su cikin juna sai ka ga ayyuka bai nan giyi don vraiment kacin a ce su tashi ya kamata a ce gwamnatoci su kama musu ya kamata gwamnatoci su kama musu kuma in ana kama musu a bari diba a ce sai in kana da paske mun gani a Niger an ce ga kudi wanda sun sai da aiki mun ta yi sai an ce
da kun aiki din nan da wane ne kuna biya mu da wata rana cikin mu akwai wanda in ai aiki kamar ni na samu aiki sai in ce kai zo ka take min kamera kai zo ka yi min abun nan in ka kare na biya ka mun wuce don ku babu takarda mutane ba su aji takarda ga kudi in an ce to a kawo bilan takarda contability wanda kun yi babu don sai mutane ba su samu ba ka gani don ya kamata a ce mu surtout artist da vraiment abun ba abu ne da kana yi kullum ko wata ba wata ran sai ke aiki kwana biyu kwana 10 ko kwana 20 baka yi aiki ba in an ce ka kawo irin wannan takardu akwai matsala to a ƙarshe menene zaka ce game da Hausa Bakwai TV da ta kawo maka ziyara? To Hausa Bakwai TV dai ina ce vraiment na ji daɗi da su yi mini wannan ziyara kuma ina kirayo gare su hallo su yi yadda sun aika mutanen su zo a wasan matashin Afirka su yi abun da Afirka su kalla Afirka ya kalla kanshi cikin Hausa Bakwai don ka vraiment ni abun da yana so kenan paske in dai yara matasa ko ina in an tashi a ce Hausa Bakwai don ya kamata Hausa Bakwai ya kawo shugaba na ganewa na bunkasawa ilimi na bunkasawa hankali don shi ne yana cira ga Hausa Bakwai to mun gode kuma ina so Hausa Bakwai duk sati ya zo Nijar ya kama mana mu ta yi dan Afirka a san mu da a kara sanin mu to masha Allah masu kallon mu kuna jin mu da babban bakon mu na wannan mako a duka a nan zamu jalar zamun shirin sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za ku ji ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin a madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ya kawo muku wannan babban bako daga birnin Niamey a jamhuriyar Niger. A madadin dukan abokan aiki na da suka taimaka shirin na ya zo gare ku ni Musbahu Abubakar naku har kullum nake cewa mu huta lafiya. Na gaba ake gane zurfin ruwa mutane da na tsaya ake gargadin rayuwar na zaune. Na gaba ake gane zurfin ruwa mutane da na tsaya ake gargadin rayuwar na zaune. Da na gaba ake gane zurfin ruwa ka tsallake bado sai ka ɗaukai inuwa kalla ka ga shirin naka ne dan